Baby, ya na kin fito da ya kin zo sai ɓata rai yake kina wancin ɗati. Kina wani kukumbura. Wa ya taɓa mun ki a garin nan? Ke akan ki fago zan iya ƙona rambon mai gari. Ba abin da ya sha mun kai. Akan ki zan iya komai. Rigima, sara, suka, duk abin da ka sani akan ki zan iya yi saboda in ga farin cikin ki. Amma ki zo ina zo gurin ki kina ɓata rai kina ciccijewa. Me matsalar ki? Me damuwan ki? Gaya mun dan Allah, haba baby. Matsala ta kake so ka ji? Ita nake so na ji kuma in warware miki ita. Ni ba nake da matsaloli. Gaya mun. Haba, dan Allah baby azumi ya gangaro. Gashi ba ni da kuɗi. Gaskiya abubuwa nake so. Kuma ka san yanayin azumin nan. Wallahi ba zan iya jure azumi haka ba. Dabbi. A dole ki ɓata rai. Alkur'an dole ki ɓata rai. Ta tana wani lissafi kamar ta ban ajiya. Azumi ya zo. To baby baka tsaya na lissafa maka abin da nake so ba. Bismillah lissafa ina jinki. Ina son katan ɗin madara. Ina son crush ɗin ƙwai. Ina son katan ɗin indomie. So kuma in dai na tuna wasu abubuwan zan ma magana. Au, haka ma ba su kare ba. Allahu akbar. Wa jikan dan karuna ne yin kenan. Ke in dai akan wannan yake ɓata rai. Ka ci gaba da fashinki. Allah ba ki hakuri fashi daga nan har hatta da sara ka ci gaba da kinga fafiya ta. Allah ake auka ake a garin. Yanzu baby tafiya kai wallahi da mun soyayyar da kake mun ba ta gaskiya bace ba. Akan wannan dan karamin abin ma da na faɗa maka shine zaka wuce ka tafi to wallahi zaka da ka same ni ai azumin zai wuce wallahi